zan tsallaka kan wani shi ma da naji ya sawo baki a ciki wanda shine tsohon sarki tsohon sarkin Kano naji shi ma ya nuna sha'awar sa matuƙa a cikin wannan dambarwa yayi wata magana mai ban sha'awa inda yake fadar cewa ya kamata da sarakuna da shugabanni da gabaɗayan al'umma a tashi a jajirce a tabbatar da cewa babu wani da shigo da wata bakuwar aqida a ƙasar nan a tabbata akan abin da Shehu Usmanu Ibn Fodi ya shimfiɗa ya tabbatar wa al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Da farko ina tunasar da shi saboda ba zan ce ina sanar da shi ba tunda malami ne. Ina tunasar da shi ƙafafun da aka girka murhun daular Usmaniya a wannan ƙasa ta ƙasar Hausa ko yammacin Afirka ƙafafu ne guda uku. Tariƙar Qadiriyya ita ce ƙafa ta farko a daular Usmaniya, sannan aqida Ash'ariyya ita ce ƙafa ta biyu a ƙafafun murhun da daular Usmaniya aka girkata, sannan mazhabar Malikiyya dan naji abu guda ɗaya kurin ya ambata ya ambaci mazhabar Malikiyya. To ina tsohon sarki ya kai mana Qadiriyya tunda ana zancen Shehu Usmanu, ana zancen tabbata akan abin da Shehu Usmanu ya girka ya kafa a ƙasar nan, ana zancen kar a bari a shigo da bakin aqidu. Ban je ambaci Qadiriyya ba, ban je ambaci Ash'ariyya ba, ba Malikiyya ce kurin abin da Shehu Usmanu ya kafa a ƙasar nan ba, fiye da Malikiyya ma Qadiriyya ya kafa, ya kuma kafa Ash'ariyya, sannan kuma ya kafa Malikiyya. Da haka in za a komo kan koyarwar Shehu Usmanu to a komo zuwa gare ta baki ɗaya. Da haka kira sai ya fara tun da kan shi tsohon sarki, shi akan kansa ya komo wuridin iyayensa da kakanninsa na ɗariƙar Qadiriyya. Muna maraba da shi kuma a ɗariƙar Qadiriyya ya zo ya zama ɗaya da cikin manyan shahunan ɗariƙar Qadiriyya. Na tabbatar duk 'yan Qadiriyya za su goyi bayana akan haka. Haka na muna maraba da tsohon sarki ya komo kan aqida ta Ash'ariyya. A nan duk za mu mara masa baya, za mu goyi bayansa, sannan a cika sada mazhabar Malikiyyar. Kuma ina haɗawa muryata zuwa tasa, ni ma ina kiran mai alfarma sarkin musulmi, ina kiran masu martaba sarakunan mu na ƙasar nan baki ɗaya, ina kiran gwamnoninmu na jihohin musulunci na ƙasar nan baki ɗaya inda duk tutar Shehu Usman take karkaɗawa, to ina kiransu zuwa waɗannan asalan guda uku su komo kan ɗariƙar Qadiriyya, su komo kan aqidar Ash'ariyya, su komo kan mazhabar Malikiyya, a sannan suke da bakin su yi da'awar ba za su yarda a shigo da wata bakuwar hanya ba. Amma ya za a yi kun yarda a shigo da Wahhabiyya, kun yarda a shigo da aqidar Allah yana sama, kun yarda a shigo da aqidar Allah yana da fuska, yana da hanci, yana da haƙora, yana da hannu, yana da ƙafa, yana kuka, yana dariya, yana hawa, yana sauka. Kun yarda duk wannan aqida a zo a shirga ta a maguzantar da al'ummar musulmi a ƙasar nan da wannan ba magujiyar aqida. Duk kun yarda da wannan, wannan ita ce aqidar da Shehu Usmanu ya zo ya koya a ƙasar nan? Suna zancen shi an ci shi an ci shi an ci, to shi Wahhabiyanci fa gadon waye a ƙasar nan? Gadon waye Wahhabiyanci? Yanda kuke da awar shi an ci ba uwar hanya ce ba ku yarda a shigo muku da shi an ci ba, dan me kuka yarda aka shigo muku da Wahhabiyanci?
ai ba gadan iyayenku da kakanninku bane wahabiyancin. Qadiriyya ita ce gadan iyayenku da kakanninku. Ash'ariyya ita ce gadan iyayenku da kakanninku. Malikiyya ita ce gadan iyayenku da kakanninku.